waɗanda suka ci fas zalla a babin hakuri anan su ne waɗanda suke marhalatu tahammul wa taslim. Malhalar ka ɗauki abun kuma ka bi wuya ga Allah. Kana da ɗa sai Allah ya karɓi ransa, za ka ji kuna a ranka ko to sai ka yi hakuri da wannan kunar da kake ji to sai kuma ka miƙa wuya ga Allah, sannan kar ka faɗi magana da za ta kusa ta Allah, kar harshenka ya sake saboda Allah ya jarabe ka zama komai za ka faɗa. Ina fata an fahimta. A cikin saboda wannan aka da shi kafirci ne kawai, shine ka gaya wa Allah bakar magana saboda ya maka abin da ba haka kake so ba. Why ni ne na maka ne, me yasa sai ni kawai ka gani duk garin nan ba wanda za ka masa sai ni. Wannan duka kalma ce ta kafirci. Allah ya yi abinsa ka ce me yasa, Allah ba zai fasa ba, kuma wallahi in ka mutu ba zai fasa ƙona ka ba. Don haka ya maka kuma an gama a banza, baka san waye Allah ba ne. Duk wanda ya san waye Allah, idan Allah yana masa tsumagiya zai ce Allah na tuba, kuma in ya zo gudu ba zai gudu ya tafi wurin wani ba, sai ya koma wurin Allah ya ce Allah na tuba, dama ni naka ne kuma gare ka nake dawowa, ka dake ni kuma ka hana ni kuka. Wannan shine Allahu Rabbul Alamin. Wannan shine marhala ta karshe ba, ka mika wuya kuma karka faɗi bakar magana, kuma karka kudu da mummuna a zuci ko da baka faɗa ba. Akwai wanda zai je amma ba zai faɗa ba, ya ce to hakuri ya zama dole, ya za a yi? In aka maka mutuwa kace hakuri ya zama dole, ko ya za a yi? Baka da ladan komi. Ta yiwu ba za a kama ka da laifin ka gaya wa Allah kalmar zagi ba idan baka faɗi zagin ba, amma dai kana nufi ya za a yi, wato inda akwai yadda za a yi da za a yi kenan. Allah ya kiyaye mu da kalmar kafirci. Marhala ta biyu su ne waɗanda suke tsaka-tsaki, su ne waɗanda su kuma idan Allah shine marhalatul riba, shine idan Allah ya musu suke Allah mun yarda da abin da kai, kuma abin da kai shine daidai, shine adalci. Sai ji a ransa cewa ya yarda da wanda abin da Allah ya yi nan, kuma shi ba zai taɓa yin bakin ciki ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu ridha wa man sakita falahu sakhat. Duk wanda ya yarda ta tabbata gare shi, duk wanda ya ji haushi fushi ya tabbata a kansa, fushin ka zai sa Allah ya fasa ne. Baka marhala ta biyu ita ce wanda ya wuce wancan ya miƙa wuya ne kawai saboda bayan da zai yi. Wannan kuma shi ya ji ya yarda saboda yana gani abin da Allah ya yi daidai ya yi. Marhala ta kurewa ta sama, wanda ya ci shine wanda ya yi taslim, ya miƙa wuya ga Allah, ya yi rida, ya yarda da cewa abin da Allah ya yi shine daidai, abin da yake so din ba shine daidai ba, shi yasa Allah ya yi daidai din, sannan sai ya gaya wa Allah cewa na gode da kai daidai. Shine ya yi tun daga zuciya har ya zo kuma ya faɗa a harshe.